zan baki a kai tsaye da kin jiki na mai rarewa ba boye daga ninki ke sauyin yanayi ta makar dan maye miki da kulliya habarar farakin yi daban da kawaye na yarda so yana saka mamun zama kamar tagwaye abin da ke raina na bayyana ba zan rufe ki komai ba. Idan da suna cikin ranki min yanda zan gane kimi na kallo ko guda daya ta kana rike shi hujja ne yi mini murmushi ko kofurci cikin rai hakan sa'ada ne da raina da buri na wake ciki da kowa shahida ne kisa idan ki cikin idona ko kya gane gaskiya soyayyar kwarai da ke miki ba zan mota ki ba ki ba diyar arewa da ke na kikin jera arewa na gane so da akwai daɗi tun haɗuwa ta mai da ke na yarda zaki yi rana hakan na zaman marke abinda zai batan raina shi ne tazarar mu da ke na sa'ari komai daɗi da wuya zan rayu da ke akwai yakinin abin da yake raina haka na ke zuciya ba ta so har abada ta nisa da ke